A yayin da dakaru da runduna suka juyo da nufin a koma a birni na Daulatul Uquf, sai masu guzuri daga cikin mutane suka ringa tattaimakawa waɗanda guzurinsu ya kusa ƙarewa. Haka dai ana kwana a tashi har kusan suka cika ƙa'idar kwanakin da suka yi a kan hanya yayin da suke tafiya. Dab da za a shiga wato yankin birnin shi Daulatul Uquf, sai shi sarki Falalul As yi wasu dakarunsa na musamman umarnin da su sa ido sosai matuƙa gaya a kan wannan saurayi, matashin saurayi wanda ya zo gurinsa ya yi masa wannan tambayoyi. Waɗannan dakaru na musamman sai suka bazama cikin azama da aikinsu. Shi kuwa wannan saurayi wato matashin saurayi da shi da mahaifinsa suna tafe ne bisa raƙumi guda ɗaya, a yayin da shi matashin saurayin yake a gaba, shi kuma mahaifin nasa yake a baya. Ma'ana dai akan wannan raƙumi suka yi wannan tafiya har suka dawo. Sun shigo cikin birni ba tare da sun san cewar ana bibiyarsu a baya ba, yayin da suke ta yin hira da shi da mahaifinsa. Mahaifin yakan ce masa, ya kai ɗana, na yi mamaki matuƙa gaya da ka je ga sarki Falalul As kai masa tambaya kuma har yanzu ga shi Allah ya barka kana raye ba tare da ka rasa rayuwarka ba. Ba a taɓa samun fa haka ba fa. Kai dan yaro ne ba ka san komai ba, shi ya sa ba ka mamakin wannan abun. Ka sani tun kafin na tsinci kaina a wannan birni shekaru masu yawa, nake da tarihin sarki shi Falalul As, da irin yadda yake da ƙarfin mulki a masarautarsa, da irin yadda yake da wato ƙarfin faɗa a ji, da shayinsa da ake, da tsoronsa da ake. Babu wani wanda ya isa yi masa magana fa akan abin da yake, amma kai ga shi ka yi nasara ka fito. Wannan matashin saurayi ya ɗan yi murmushi ya ce, ya kai abbana, ka sani na sha gaya maka ƙaddara ce ta rayuwa take hannun kowane mahaluki da ka gan shi. Nake gaya maka cewar yanzu babban abin da yake gabana shine mu je gida mu sake nutsuwa tukunna, sannan mu san wane irin rayuwa za mu gina wa kanmu a wannan birni, domin kowane lokaci so ake mutum ya samu ci gaba ba ya ringa ci baya ba. Shi dai wannan matashin saurayi ana kiransa da suna Shaharul Amr, wanda sun kasance shi da wannan mahaifi nasa ma'abota farauta ne. Sukan shiga dazuzzuka su yi watanni suna masu farauta. Abin da suka fi farautowa shine sukan farauto fatoci na manya-manyan namun daji waɗanda suke da wahalar sha'ani, da kuma irin dabbobin ruwa. Sannan kuma wasu lokutan sukan iya samo wato tsirrai ko kuma saiwoyi na bishiyoyin da sukan gagara, akan neme su a rasa a wajen wato ma'abota sai da magunguna. To amma su sukan iya samo wa'innan saboda sun san daji. Kuma shi wannan yaro Shaharul Amr, wato tun yana matashi, yana ƙaramin yaro, wannan mahaifi nasa ya ɗora shi akan wannan sana'a da suke yi. Sukan shiga dazuzzuka su samu. To ta haka ne fatake idan suka shigo wannan birni na daular Uquba suke yawan ziyartar su domin su samu kayayyaki a gurinsu. Kuma su ma sukan sai da kayayyakinsu da daraja ne ga fatake idan sun zo, saboda akan nemi kaya a rasa sai a wajensu. To hakan yakan sa su sukan samu wadata daidai gwargwado da arziki. Har wannan raƙumi ma da suka hau kansa nasu ne, domin sukan ajiye raƙuma su yi kiwon su, da shanu ma a cikin gidan da suke. Sai dai abin da ya rage musu shine shi wannan mahaifi nasa tun da ya riga ya rabu da mahaifiyar Shaharul Amr, sai ya riga ya yanke shawarar ba zai sake yin aure ba. A haka suke zaune tare da shi. To amma shi yana ganin wasu al'amura tare da Shaharul Amr na abin al'ajabi kala-kala, wanda yau ɗinnan
a cikin wannan tafiyar da suka yi a 'yan kwanakin da suka wuce, ya tabbatar da cewa lalle yaron nan yana ɗauke da wasu wato al'amura manya a tare da shi, tunda ko da daji in sun shiga shi ya koya musu sana'ar farauta. Amma abin da Shahrul Amr yake yi yana ɗaure masa hankali matuƙa gaya, saboda akwai abubuwan da ya koya masa, ya san shi ya koya masa su dangane da sana'ar, amma akwai abin da yake yi wanda kwata-kwata shi ba shi da iliminsa. Idan sun shiga wato daji wajen farauto dabbobin daji, sai ga yana yin wasu abubuwa da nuna kamar sadauki ne shi da jarumtaka da kuma amfani da ƙwaƙwalwa matuƙa gaya. Wannan abin da Shahrul Amr yake shi ne ya sa su suka samu ma ɗaukaka ga fatake idan suka shigo wannan daular uquba ɗin, domin za a sha neman abubuwa da yawa, abin da ya shafi fatocin daji, wasu sassan namun daji, wasu saiwoyi da suka ɓata ɓat aka neme su aka rasa, za a haɗa wasu magunguna akan same su a gurinsu. To sai a sha mamaki, kuma in suka yi ma jingar kuɗi dole haka za ka cire ka biya, saboda ba inda za ka same su sai a gurinsu. To yayin da suka shigo yankin unguwarsu ne, sai suka karya kwana suna masu tafiya bisa raƙuminsu, suka isa gida, raƙumin ya riga ya suka durƙusar da shi. Shahrul Amr ya dirge ya ja akalar raƙumin nan, mahaifinsa ya sauko, suka ja raƙumin izuwa bargar dabbobi aka ɗaure shi, sannan suka buɗe ɓangaren inda suke. Gida ne mai yalwa da faɗi da sarari matuƙa gaya, kai kana gani ka san wannan gida akwai rufin asiri a cikinsa, domin akwai ɗan ɓangaruruwa haka na ɗakuna. To amma inda suka keɓe, inda Shahrul Amr yake da shi da wannan mahaifi nasa, ɗakuna biyu ne suka keɓe suke ciki, sai kuma akwai waɗanda suke ɗan yi musu hidima haka dai, waɗanda suke masu ƙarancin arziki, suna masu zama a cikin gidan, su ma sun dawo daga wannan tafiya. To wannan shi ne abin da yake faruwa ga shi wannan matashin saurayi wanda ake kira da Shahrul Amr da mahaifinsa. Can kuwa ga sarki Falalul As, bayan da ya riga ya koma gidan sarauta, ya shiga gidansa yana mai zaune a turakarsa, sai ga wato 'yarsa Gimbiya ta shigo. Gimbiya Nazira tabbas ta cika kyakkyawa mai zati, kuma abar soyuwa ce ga kowa, tana da farin jini, hatta ga shi kansa Falalul As yana son Gimbiya Nazira sosai. To amma irin mutanen nan ne da in suna son abu ba sa fitowa su nuna masa, murjewa yake yi, domin kada wai kwarjininsa da ƙimarsa da ake gani ta riga ta yi ƙasa ko ta rikito. Saboda haka ita ta shigo gare shi, ta zo ta yi masa gaisuwa, take tambayarsa da cewa ya kai Abbana, na ji ana faɗe a gari, ana kuskus ana cewa sanadiyyar dawowanmu daga wannan tafiya da aka yi, wani matashin saurayi ne ya zo gare ka ya tambaye ka cewar ina za a je ne, sannan shi ne ka yanke hukuncin gaba ɗaya kawai a dawo gida. Sarki Falalul As ya shiru, ya sunkuyar da kansa, ya ce ke a ina kika ji wannan batu? Ta ce ya mai girma mai martaba, ka sani cewa ita magana fa ba ta ɓuya. Abubuwa in dai sun faru, to sai ka ga an zo wancan ya ji, wancan ya je ya gaya wancan, wancan ya gaya wancan, to haka dai har maganganun suka dawo kunnena. Ni ma da na ji na yi matuƙar mamaki, na ce wannan wani babban mutum ne haka mai kwarjini, wanda yake ya sai da rayuwar shi ya zo gare ka har ya yi maka wannan tambaya, wanda ko mu ba ma iya zuwa mu riske ka a inda kake mu tambaye ka akan abin da kake. Ya ce haka ne ya ke 'yata, babu batun ƙarya a cikin wannan al'amari. Tabbas wani yaro ne matashi ya zo gare ni, yake min magana akan ina muka dosa a wannan tafiya. To shi ne na katse tafiyar muka dawo. Amma fa ki sani cewar shi wannan yaro, lokacin da na gan shi na samu wani yanayi na tunani mai ƙarfi a kansa, shi yasa na bar shi yake rayuwa zuwa na wani lokaci. Na baza
dakaruna su sa ido a kansa. Kowane lokaci daga yanzu zan iya gayyato shi ya gaya mini wasu bayanai da zan mai tambayoyi. Idan ya gaza, to ki sani kurkukun cikin ƙasa inda 'yan uwanki mazaje guda biyun nan suke yayyanki, to nan shi ma zan tura shi. Kin san shi kurkukun cikin ƙasa kurkuku ne wanda shi ne za ka shiga ɗaurin rai da rai ne, kuma in ka shige shi rayuwa ce za ka yi ta kamar kana dandaɓaryar ƙasa amma a cikin ƙarƙashin ƙasa yake. To kuma in ka je wannan kurkukun, iya yadda kake da ƙarfi da iya tunani da dabara ce za ta sa ka sami daraja da ƙima a wannan rayuwar ta kurkukun cikin ƙasa. To tabbas abin da na yanke hukunci zan masa kenan, saboda ban fara bincike a kansa ba. Idan har abin da nake zargi a kansa ta tabbata haka ne, to tabbas zan tura shi wannan kurkukun cikin ƙasa ne. Ki sani cewar ɗaya daga cikin dakaruna ya gaya mini cewar suna da shirye-shirye nan da kwana biyu za su shiga daji, domin mafarauta ne shi da mahaifinsa. To ina so lalle kafin nan da kwana biyu in gama bincike na a kansa, in san shi wane ne, daga ina yake, sannan kuma ba zan bari ya fita daga wannan masarauta ba, zan datse shi. Ina so in na kawo shi nan gidan, ina so in masa tambayoyi. Idan ya gaza bani amsa, lallai ina so in haɗa shi da 'yan uwanki guda biyu mazajen nan da suke cikin kurkukun cikin ƙasa, wanda yake cikin ƙasa, domin su ma in baki manta ba ai sun yi min abin da ya wuce ƙima da daraja, don haka shi yasa na yi musu wannan. To shi ma in ba a wasa ba abin da zai kasance a kansa. Ta ce, ya Abba, ni a tunanina ina ganin bai dace kai masa wannan abun ba, domin in ka lura za ka ga ya ceto rayuwar mutane waɗanda aka tafi da su mutan gari da basu ji ba basu gani ba, wasu ma yunwa ta kusa halaka su akan hanya, kuma da yayi maka wannan tambayar kaga kai ma a zuciyarka ka yanke kawai ka dawo a dawo ɗin, wanda hakan ya ceci rayuwar mutane da ƙananan yara da tsofaffi da mata suka dawo dai ana murna an dawo gida. Da ƙyar ma wasu aka ce min a labarin da ake ban suka iya samun gurzurin da za su ci a hanya ya iso da su, wasu ma cewa aka yi sai da aka ringa ba su abincin da ya taimaka musu sannan suka dawo gida. Kaga su basu ji ba basu gani ba, kaga wannan abu ya shafe su. Sarki Falalu ya daka mata tsawa ce, ke yi min shiru, kar ki ƙetare iyaka. Wace ce ke da zaki zo ki ringa gaya min irin abubuwan da nake kai? Tashi ki bani guri. Gimbiya zai ta ce, ya Abba kai haƙuri, ni dai ka san ƴarka ce kuma ba ni da wanda ya fi ka, kuma ni ba na son in ga al'amuranka sun zama wanda ba daidai ba, domin ni ina son ka, dan soyayyar da nake maka ko mahaifiyata ba ne wa. Shi yasa kaga ina jin haushin abin da ake faɗi mara daɗi a kanka. Sarki Falalu, na san da wannan, amma ki sani mulki da tausayi baya yiwuwa, sannan mulki da tausayi ba zai taɓa kai ka ga gacin da za ka mallaki abin da kake so ka mallaka ba. Ki sani ya ke Nazirat, ni fa ba mulkin ma daular nan ne a gabana ba, ina da tunani ne mai zurfi yanzu a zuciyata da na faɗaɗa na mallakar duniya, in mallake ta kaf ta dawo a ƙarƙashin iko na take. To shi ne abin da nake a kai. To duk wanda zai sako ƙafarsa ko wani tunaninsa akan al'amarin, lallai za mu